Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. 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 Ya bismillah ya Allah, ya wahidin gwanin sarki. Allah azama kan sa'a, litin duniya mu sha daɗi. In kwana tambarin zaki, mai bindiga uban ƴaƴa. Mai kwarce ne da albarka, mai haske zuciyar ƴaƴa. Allah tsere ga ɗan sarki ta hofar wata abin kallo. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Sallah ba sai da imani in za a yi ta dallana. Zama da kishiya tilas ne ba dan dukansu sun so ba. Ni ina kiran samari kaf sannan ina kira ga 'yan mata. Mata a bar zaman gulma. Yayin saka ake da 'yan kunne. Mu tashi 'yan uwa mu bar barci mu more rayuwa cikin sauki. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Na kira ga 'yan sanda sannan ina kira ga sojoji. Aikin bari ke tilas ne domin taimakon talakawa. Ina yi ne ina kwana kowa ya gaida tsoho dai. Shi ko abula bai gado in ba gidan uba dai ba. Shi mara kobo ya sha haushi dan bai da kuɗin sayan komai. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Mu 'yan uwa mu so Allah mu so Muhammadu Rasulullah. Shi ne yake kira mu domin mu je zuwa ibadallah. Domin kwa shi habibi ne tauraron gabas na fila. Duk wanda yake shi ya taɓe da shi ake kira aminillah. Allah ya ba mu haske na yi manzo Muhammadu Rasulullah. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Taho kudin wuta a duhoro kowai shige ka ya ƙuna. Bayar dan agwagwa takalminsa in ba bishi ya zamsansa. Kirki mai maganin yunwa dan gidan Usman sarki. Gadon gidan ku ne kyauta ana faɗi gani mun ji. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Ni Alhaji Ɗahir zan gaida dan baranda mai halin girma. Tare da Awali dan Sani da Alhaji Mu'azu dan Gafi. Ya hayya na sulhu zinari ko Bishir Bara'u dan manya. Kabir na da babba dan babba ko kuma hangi dan sa'i. Sai Aisha lawal kaita ke ce sarauniyar mata. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bari na girma ba. Domin da ka guba zaki kowai shafi daga ya ƙaura. Kwari gida kwari daji shanye da bunka sai bauna. Ni kai nuwa da shan Allah karyar masu dan kaɗan sarki. Kai ban daga
tilas na gaida gwarzona taho Muhammadu gwanin ko. Dan gidan Usman sarki Muhammadu bare da girma ba. Dan gidan Usman sarki Muhammadu